Yawa, assalamu alaikum jama'a, da fatan mun lafiya. Yau to ga wani token nan, Just token, wanda kamar yadda kuka sani token ne da aka riga aka daɗe da yin rijistan shi. Wasu sun yi, wasu kuma ba su yi, wasu yanzu suke sani da shi. To sun kusa yin presale ɗin shi. Wanda yake da shi zai je, wanda bai da shi yanzu zan fara magana akan wanda bai da shi ne zai yi sabon rijista. Kamar yadda kuke gani ga link ɗinmu nan a WhatsApp, za mu shiga domin mu je mu yi rijista ga waɗanda ba su yi ba kenan. Waɗanda suka yi kuma sai mu shiga ciki sai mu nuna muku yanda abin yake. Yanzu idan ka shigo sai ka danna wannan layi guda uku, sai ka danna sign up. Ka danna sign up, za ka sa email address ɗinka. Gashi mun sa email, sai kai creating password. Mun sa password, sannan sai mu danna sign me in. Network ne ke ɗan ba mu matsala kaɗan. Yawa to ya gama, sannan sai nan za ka sa sunanka kenan. Sai ka zanna finish registration. Bayan ya wuce ya kawo kakala ga bayanan mine balance kana da guda 50. Ba guda 50 ɗin nan sai ka danna wannan layi guda uku gurin da aka rubuta just token ɗin nan, ga layi nan guda uku sai ka taɓa. In ka taɓa sannan za ka zo kan inda aka rubuta airdrop, sai ka taɓa kan shi. In ka zo kan airdrop za ka ga receiving, kaga airdrop 500, sai ka danna receiving ɗin nan. In ka danna receiving za ka ga you are receive 500 token successful, sai ka danna OK ɗin nan. Yanzu sun baka guda 500 kenan, za ka haɗa da 50 ɗinka ya zama 550 kenan, sai ka dawo dashboard. Ka dawo dashboard ɗinka, yanzu gashi kana da guda 550 kuma yana da daraja token ɗin, duk guda ɗaya $1 yake yanzu. Kun ga yanzu lokacin da za su yi presale ɗin shi, muna tunanin zuwa nan da kwana ɗaya ne insha Allah za su yi presale ɗin shi. Insha Allah muna sa ran Allah da za mu samu alkhairi da shi. Yanzu $1 yake. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kai share ga abokanan.